أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيوا غروغوجي akwai dan tsokaci da nake so zan dan yi mana a duba da wasu darussa da na koya zama da wani bawan Allah a birnin Makka da Madina lokacin da Ubangiji ya kudurta cewa na samu tafiya umra a gurguje idan na ce maka akwai wani bawan Allah wanda Allah ya rufa asiri amma bai san waye shugaban kasar Najeriya ba a wannan zamanin zamu iya mutun sai mamaki to na gan shi kuma Allah ya shaida ni cewa na amfana kwarai da gaske zama da shi ta bangaren sanin rayuwa gode wa ni'imar Allah kokarin yin alkhairi da shauransu so amma babban abin da nake so na kawo mana a zaman da nayi da wannan bawan Allah shine cewa kowa zai iya tunawa a cikin kwanakin baya shugaban kasa tare da Aliko Dangote da manyan masu kudi sun isa birnin Makka domin aikin umra kuma hotunan su suka yi ta zagaye duniya ana cewa naira na gugan naira ko dala na gugan dala sai muka dawo daki nake ce masa Allah ka gano wayannan mutanen ya kalla ya kalla ya kalla yace min na tsakiyan shine Buhari kun ya bani mamaki ce Allah ka gano baka san Buhari yace bai san shi nuna mun shi kana da hotan sa na nuna masa so ba wai cewa bai san waye Buhari ne damuwa ta ba ko abin da nake so mu daudara sai akai duk da cewa bai san Buhari ba kuma yana iya bakin gurgudan sa wurin isar da abin da yake a wuyansa na kyautatawa ƴan uwa kyautata abokanan hulɗa da kasuwancin sa dai daga cikin abin da ya karfafe ni da shi shine duk sanda muka kama hanya zamu fita mu tafi wurin ibada zai ce min dakto dan Allah mu sanya kasar mu a cikin addu'a mu sanya shugabannin mu a cikin addu'a ba sai ne ko ƴan uwa sun fahimta shi bai san suwaye ba kuma harkar shi ubangiji ya masa rufin asirin da lalle ba lalle a ce yana damuwa da su ba amma abin da yake haƙi a kansa as dan ƙasa nagartacce na yi wa ƙasar shi addu'a yi wa ya shugabanni addu'a bai sauka daga kan wannan ba wannan yasa na yi nazari cewa mu a rayuwar mu kodi yaushe muna zama a cikin da'irori guda biyu ne akwai da'irar abin da muke da iko akai muke da iya tasarrufi da shi kai kuma da'ira abin da kawai wannan kawai ya dame mu ne amma ba mu da dama ba mu da iko na zautar da wani abu akai wannan da'irar sanin wannan yana da matukar muhimmanci gare mu domin idan ya zama to cewa kowannen mu a cikin da'irar sai kowannen mu yana da ikon ya gani a cikin gidansa a wurin aikin sa kyautata ayyukan sa kyautata mu'amalar sa yana da ikon ya ga abin da zai iya bada shawari ya bada shawari yana da ikon abin da ya ga zai cutar da zai iya karwa da hannun sa ya kawar amma kuma akwai abin da misali yafi karfin sa so idan da a ce kowannen mu zai zo ya kokarin ya gyara da'irar sa sai ga cewa da'irata ta abin da nake da iko da ita na gyara kai ma ka gyara wancan ma ya gyara to a haka zamu iya samun dama ya zama cewa da'irorin da su ne suka fi damu sai mu ga sun gyaru domin ta iya yiwa abin da yake damu na cewa misali wannan shugaban ya saci kuɗi ta iya yiwa shi ma da zai tsaya ya gyara misali da'irar sa domin yana da ikon kar ya dauke duke da ba tashi ba yana da ikon ya hana kansa ya rike wa kansa wannan kwadayi din idan da zai yi ni nayi kowa yi da al'umma mu za ta amfana gaba da so da ka kira na gare mu ƴan uwana shine mu daure mu cije mu sani cewa yawan complain da mita da shauransu ba namu bane kowannen mu ya tashi ya gyara idan kowannen mu ya tashi ya gyara to cikin Allah cikin rahamarsa zai kuma gyara mana gaba da Allah ubangiji subhanahu wataala muke roko ya albarkaci rayuwar mu ya kara mana karfin gwiwar yin abin da yake daidai da shiryarwa zuwa abin da yake daidai ya karfafe mu ya gyara mana shugabannin mu ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadatar zuciya a kasar mu ya jika magabatan mu ya hada mu da su aljannatul firdausi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh